matasan nan ba ko? Allah da annabi kada ai Allah ku ta za ku ba hanyar gangare saboda matafiya masu zuwa ƙauyen garin maru kama su da turin su kawo inna lillahi madugu Dodo! eh da ba san tafiyar sai da kai Akwai matsala da haka mu gane mun gane ai babba shawar mutu da gaya ma tafiyar sai da kai ka sha ruwan ka sai ka sha dole mu ma dajin nan bai da kyau wallahi ku kula sosai mu ma wallahi da karmuke da A taimaka ga dan uwana nan, a taimaka a yi mai sutura. A samu a rufe shi. to yau kama shi mace kwana mace kawo musu nan duk sai ne maganin su ai ku kula ba